ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce furija an saqfi baiti wa ana bi makka. Annabi ya ce wata rana ina kwance a makka, a wata riwaya a gidan ummuhani yar uwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga Abu Talib, a wata riwaya a cikin alhijir. Annabi ya ce fa furija an saqfi baiti, sai aka yaye saman ɗakina. Annabi ya ce ina kwance ina bacci, sai na ga an yaye ɗakin da nake kwance a cikinsa. Fa nazala jibrilu, annabi ya ce sai na ga mala'ika jibril ya sauko cikin ɗakin. Mala'ika jibril na sauka sai ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya tafi da shi masjidul haram. Fa faraja an sadari, sai ya buɗe ƙirjina. Thumma gasalahu bima'i zamzam, sai ya wanke ƙirjin da ruwan zamzam. Ya ce ya zo da wani akwashi a hannunsa wadda yake cike da imani da hikima. Ya ce bayan ya tsaga ƙirjin nawa, sai ya ɗura wannan imani da hikima, sai ya mayar ya ɗinke, sai ya gyara alaihi salatu wassalam. Ya ce sai aka zo min da burak. Annabi ya ce wata dabba ce fara wacce bata kai alfadari girma ba, amma ta ɗara jaki kaɗan. Annabi ya ce wannan dabba burak tana sanya ƙafanta ne a iya inda ganinta ya ji. Duk inda za ta iya hanga, to za ta sa ƙafanta a iya ganinta. In ta sa ƙafan, to ƙafa na gaba in ta ɗaga, shi ma za ta sa shi ne a iya inda ganinta ya tuƙi. Annabi ya ce sai aka ɗora ne akan wannan burak. Annabi ya ce sai aka nufi baitul maqdis da ni. Bayan mun isa baitul maqdis a cikin wannan dare, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai na je na ɗaure wannan burak a inda annabawa suke ɗaure ababen hawansu, domin baitul maqdis kamar wata cibiya ce ta annabawa. Akwai turke da duk wani annabi da ya zo wajen da abin hawa, to a wannan turken yake ɗaure abin hawansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma sai na je na ɗaure na wataguwar a wannan kututturen, a wannan maɗaurin da annabawa suke ɗaure nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na wuce na shiga masallacin baitul maqdis, na yi nafila raka'a 2. Annabi ya ce ina gama nafilan na fito, sai na ga mala'ika jibril ɗauke da waɗansu kofuna guda 2, ɗayan giya ne a ciki, ɗayan madara ne a ciki, amma a lokacin ba a ma haramta shan giyan ba. Annabi sai ya ce ma annabi ka zaɓi guda ɗaya. Annabi ya ce na duba, na kalli giya, na kalli madara. Annabi ya ce sai na ɗauki madara. Sai mala'ika jibril ya ce asabtal fitra. Da giya ya ɗauka da watakil ba wannan labarin yanzu ake yi ba. Ya ce ka dace da fitira, al'ummarka ta dace da fitira. A wata riwaya, a wannan karon Allah ya tara mishi annabawansa ya musu limanci kafin aka haura da shi mi'iraji zuwa karɓo sallah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce muna tafiya, sai muka isa sama ta 1. Mala'ika jibril ya ƙwanƙwasa ta, aka tambaya wane ne? Ya ce jibrilu ne. Kai da wane ne? Ya ce da ni da Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An aika ya zo ne? Ya ce an aika ya zo ne. Ya ce sai aka buɗe, ana buɗewa, ya ce sai na ga annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya ce annabi Adam ya mun addu'ar alkhairi, ya ce ɗaɗan albarka, Allah ya maka albarka. Ya ce annabi Adam ya samin albarka, ya mun fatan alkhairi. Ya ce sai muka wuce annabi Adam
sai muka doshi sama ta biyu. Muna isa sama ta biyu, annabi mala'ika Jibril ya kwankwasa sama ta biyu, aka mishi irin tambayar da aka mishi a sama ta ɗaya, ya amsa, aka buɗe. Ya ce ana buɗewa sai ga annabi Yahaya da annabi Isa alaihi salatu wassalam, domin dama su annabi Isa da annabi Yahaya ‘ya'yan innoni ne, da mamar annabi Isa da mamar annabi Yahaya ya ce da kanwa. Ya ce suka min addu'a, suka min fatan alkhairi, suka samun albarka. Annabi ya ce sai muka wuce su, sai muka haura sama ta uku, aka yi mana tambayoyi irin wadda aka yi a samomin da muka wuce a baya, aka buɗe. Ya ce sai ga annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce amma an yi kyau kam. Kasan shi mata ma da suka ganshi suka ce ma haza basharan. Lokacin da suka ga annabi Yusuf alaihi salatu wasalam suka ce wannan ba dan adam bane, kyau haka. Suka ce wannan sai dai mala'ika, mala'ikan ma mai daraja a cikin mala'iku. Ya ce annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya sa mini albarka, muka yi bankwana, muka wuce, muka je sama ta hudu. Mala'ika Jibril ya kwankwasa, aka bude. Ya ce sai ga annabi Idris alaihi salatu wasalam. Dama Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya. Ya ce annabi Idris alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, muka yi bankwana, muka wuce, muka je sama ta biyar, aka bude. Ya ce sai ga annabi Harun alaihi salatu wassalam ya sa mini albarka, ya mini fata.